wanda ya fi kowa tsanani akan tabbatar da su shine wanda duk wanda yake riya zamananci da salafanci ke dangantuwa da shi shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya yi littafi akan malikiya wanda babu wata mazhaba da aka mata wannan gatan. Ina tare da littafin anan, tafdilu mazhabil imam Malik, fifikon mazhaban Imam Malik wa ahlul Madina da mutanen Madina. Dan Imam Malik idan mu je yana faɗa a ciki yace wa ara ina ganin kaza to ra'ayinsa ne. Yace wa alaihi ahlul Madina, mutanen Madina a kaske. Ka san ƙarfin mutanen Madina? Wai shine mutanen da suka rayu da manzon Allah, ba su bar garin sun je wani waje ba. Hamma ana samun sahabin da ya bar Madina, in ya tafi wani gari, in ka ce masa mutumin Kufa yakan ce ni mutumin Madina ne. Saboda in ka ce mai mutumin Kufa ko Madina suka ce dimo aka samu nesan mutum da Madina, dimo mazhaban da zai ɗauka tafi kusa da bid'a. Saboda ne, saboda cikin ƙwaryen Madina ita ce mazhaban ahlul Madina, su ne mazhaban manzon Allah. Su suka fi kowa sanin ayyukan annabi. Kana barin Madina, in ka tafi Kufa, Basra, Sham, ina, za ka je ka tarar suna addini ingantacce amma suna da abin da suka saba da shi duk taurinka sai ka bi tsarinsu. Amma Madina an san mazauninta da yadda ya tarbiyyantar da masu ita to ba mai cewa komai. To shine Ibn Taymiyyah sai ce fifikon mazhaban Imam Malik da mutan Madina kansu da kuma ingancin usul, ma'ana ingancin asalin da ya gina ilimi a kai shi. To Ibn Taymiyyah yana da tsauri da yawa a kayan abubuwa wanda har aka samu masu ce su salafiya ne suna dangantuwa da shi. Wanda a wasu abubuwan da suke yanzu da zai zo yanzu za a samu matsala da shi da su. Saboda maganganun da ya kakkawo a nan na yi alamomi a yi haƙuri ƙaddamarwa ce amma dai yana da kyau mu ambata abubuwan a matsayin dalilai. Misali kenan ya kawo ya ce mazhabul Madina ita ce mazhaban Imamu Malik, ya ce ita ce mazhaban sunna, ya ce duk mai riko da koyarwar Imam Maliku ingancin sunnan shi ta fi ta kowa, in ji Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin wannan littafi. Abin da yasa na kawo shi shine yake da saɓani da malaman mazhaban, masu bin ra'ayinsa suna saɓani da wanda ya saba ma irin ra'ayin, amma mafi yawan abin da muke da shi dama akan ra'ayin ne. To shi yasa ko a Najeriya mazhaban da take da ta'asiri wajen yanke hukunci a kotu da kuma gudanar da mulki a addinance ana duban mazhaban Imam Malik ne. Shi yasa in ka shigo da mazhaban da ba shi ba ko da ingantacce ne sai ya karo da abin da aka saba sai ya haifar da fitina. To yana daga cikin ƙauyancin ilimi, mutane duk suna yin abu ya inganta, kai ma da ka zo da naka ya inganta, sai ka ce sai sun sauka a kan nasu sun yi naka, to fitina kake nema kenan. To ya za a yi, tunda ya inganta, ni ma nawa ya inganta shikenan, har ma wasu malamai suka ce in nakan ya inganta amma zai haifar da saɓani a cire shi cikin mutane. Shi sa shi kansa Ibn Taymiyyah ya samu wannan barazanan su kurkuku su ne din. Kaza da gaskiya inganta amma kuma kaza aka saba yi. Misali, ya je ya saki matan shi saki uku ko cikin kalma ɗaya. Ya sani mujtaba almajiri ne a malikiya, muqaddam ba maliki ne, alhaji ba maliki ne, baba da ba duk ya san suna da karatu, sai ya tsallaki anguwansu nan a wala, sai ya tafi can kurya cikin ko wani waje jawun ko wani lungun da ba san ko sai ne mai tsatsauran ra'ayin saɓani wannan sai ya nemi shi fatawa, sai ce masa saki uku cikin ɗaya saki ɗaya ne. Kun san me yake faruwa? Zai dawo ya kwanta ya gagara bacci, bai yadda ba, amma kuma ya fi son ya ji wannan fatawar. Saboda ba sahihin magana ba ne. To Sayyidina Umar sun faɗa, misali ɗaya na kawo, shi ma Imam Malik ɗin duk ya kawo irin waɗannan misalsalai wanda ba zan tsawaita maganganu a kai ba, na kawo su ne saboda samfal da kuma cewa mu san me za mu karanta, kuma tsarin karantarwar su mazhabu ahlul Madina babu wani magabaci da ya saba musu. Sai dai kawai ce na je gari kaza sai na samu ana kaza to sai na canja saboda kar in yi daban da mutanen. Imamu Shafi'i ya gama yawonsa duk neman ilimi
sai ya zo ya zauna a garin su zai fara karantarwa kaza kaza aka ce ai wannan wani malami ne ce ai Muhammad ibn Idris Shafi'i daga ina ce ai waye ka ce a kira shi manya in garin ku akwai manya da malamai na gaskiya za ku rika jin daɗin al'ummancin ku kai ina daga ina kake je kaza waye malamanka jero mana sanadinka kai karatu wajen wani an wani duk ya jero aka ce a'a ba a ji Imam Maliku cikin malamanka ba har ka zauna ka koyar kuma Maliku na raye kai za ka koyar da mutane la yufta wa Malikun fil Madina ba a fatawa matukan Maliku na raye kai kowa ya shiru ya sara salute shikenan sai aka ce ba za a bashi alfarmar karantarwa ba sai ya je wajen Imam Maliku kai shine fa manzo Allah ya ce yushiku an ya atiya ilaikum alimul Madina yayi kusa ba da dadewa ba zai gaggauta malamin Madina zai bayyana kila ba dan ganshi ba amma zai bayyana fi ma'anar kalam aka buga aka samu Imam Shafi'i Imam Malik ne manya da suka san girman manzon Allah Imam Malik aka ce in dai cikin ƙwaryan ganuwar Madina ce baya sa takalmi ya imamu me yasa ya ce mai gidan na kwanci akan ƙasan ni in taka ƙasan ce ban isa ba in ga zai ma Malik da takalmi wajen Madina ne